Razaki to ya ne? Ya naga kuma kana ta cin abin naka. Amuni lafiya? Lafiya da ya kasuwa. Alhamdulillah aiku. Lafiya ne. To naga kana ta ci ne wai. To tunda an ki saya ba yin ci kayana ba. Ha to da mana ina ba gashi na zo saya ba. Wanne kake so a sa ma? Kuma sai ka gama ci tukunna. Wayan koyi ku ne sai ma. Amma to ni ma bari ta ka tunda abin. Ɗan tsaya mana. Nan nawa za a baka? Nan naira 50. Ba na 50. Ba na 50. Amma kuma ga kai kana ci ba kuma ka amfana da 50 din ba. Ai ni nawa ne. Eh? Ai ni nawa ne. To ba ni guda mana. A'a, sai dai ka saya. Kana da ruwa Razaki. Ruwa ai yanzu lokacin ta ne. Lokacin Tinubu ne kowa yanzu sai dai hakuri kowa ta kansa yake yi. Ko ba haka bane? In ban tuba ma a rabar da ita zan yi.